Mubarak. A ginger on the ina zuwa tun da na ganka ko kana sauri ne ka saya ka dakata tamkar na gane kai fa ko wane ne ni ne kwarai kuwa yaushe ka shigo gari ashe ma kai ne rabuwar manatina ai ba dangun magajiya mai masa buga jamfa ina take zaki ne na san kama kiri buzurin da waka kware wajen sanda ne kai dai ka bar batu aure na shi rabo kamar zane ne wata malama na kwashe yanzu haka mata na ta dakuna ne da farkar ka Hadiza doguwa mai hanci ga zara begunan marban jos dadiran ka ce mai naci yayan ku har bakwai aboki na jairi saboda butulci maganar ganin gida da ta makabaro ta can wajen illela aboki mata na yanzu ba su da tabbas ni dai saya kaji don ko a cikin su tawo ba ta da cikas ranar bikin har muka gayyaci malamin ya zo daga Faris kai dai ka zo mu je ka raka ni fadan ka kwashi daɗin girki so habibi kai ne faman jira nake ka iso yau kaga kai fa angona ne yau za ka shaki so da kauna don dai ka gane kai wane ne ku jira ni dan kaɗan na kawo muku taliya da naman soya wannan da ka ganta na riga na santa yar unguwar mu ce mai ya ce ita ta lashe kan hurbinta ne kaga zan wuce tun ɗazu nake ta jin kadawar hanta